lokacin baƙonmu wanda zai nishadantar da mu kai tsaye ya shigo ɗakin shirye-shiryenmu. Masu kallo muna farin cikin gabatar muku da Umar M. Lawal wanda aka fi sani da Zamanga. Zamanga. An zo gurin Zamanga, barka da shigowa. Barkanmu da safiya. Na'am, an tashi lafiya? Da me ka shigo mana? To, kamar yadda ake tsammani. Ka shigo da waka kenan ko? Yawwa. In shirya rawa kenan. Insha Allah. To na idan ka shirya bismillah. Lokacin ki ne kuma nawa naki ne, zamanin ki ne mata na kasan ki ne, dole za su bi ki ne a cikin su ba madadin ki ne, zuciyar ki fara take yawa, fuskar ki fara take, muryar ki cakwai take, tafiyar ki dagwas take. Baby, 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 a zuciya ta gyara zama kike. A'a, ban ga kamar ki ba, ko ina in na dudduba. Ba za na ganta ba, ko sau dubu za na jarraba. Kasuwancin sanki a zuciya ta wa bari ba. Ba na cin nasara, a ko ina za na tuntuba. Zo ki ba da ruwa, tawo mai nasuwa. Auren mu ba makawa, yara su samu uwa, ki shayar da ni man soyayya, har ta saka ban jin kunya, kwarai na yi dacin yarinya, mai kyau da tsantsar tarbiya, kekin kaban nasuwa, kauna tana da ruwa cikin kalbi, da ya zan yi dai hannuwa sai dai rabbi, wutar san kina ruwa da na yi dubi, ga waƙar ki taka rawa ko baby, game da san kina jirago nake, kuma yi zaki min haƙuri nake, ganga ki zubi da maza nake, a duniya ta so tilo kike, gare ni mata kama da maza suke, ke kaɗai nake kallo, farin wata abin kallo, ga zara ta bullo, tauraruwa da kyan kallo, ga filin ki nan za na baki kiɗanki, ta koso a nan don ki juya rawarki. Ki kaɗai